Bismillah. Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Babangida daga Marin Beach Apapa Lagos. Na ba Malam Adamu wannan babu akan pi 15 ga kana ya ba. Lalle bai gaskiya ne. Assalamu alaikum. Adam daga nan Lagos Apapa. Na bai wa baba pai guda 15. Na sai wani mashin ne na pai. Wani da Allah ya taimake mu. Ganan mashin ne ganan wannan shine payment na mu na Ta ɗan dishe mu. Allah mun jagora. Lalle bai gaskiya ne. pai alheri ne insha Allah. Allah mun. Yes, so congratulations, my continental.